duk abin da kaga mutun na da shi duk abin da kaga mutun na da shi kar ya dane ka duk abin da kaga mutun na da shi hadisi ingantacce annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa a amaru ummati ma baina 60 ila 70 annabi yace shekarun da Allah ya diba ma al'ummata tsakanin shekara 60 ne zuwa 70 inda za a rufe masallacin nan a dauki sunayen mu duka a littafi daya mafi karancin mu a cikin